din to so mon kompe banda ba miyan tuma na wani kalmi gusa ba no ji tabla kamar na kalli fashiyan wuna wa ulul ilmi wal mala'ikatu no la ji tabla kamar mala'ikan ma ba ji tabla kamar wannan biya ne yamatin shi ne har zan kana suno mala'ika sabbe ne bukun wallah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar tunna wannan na musan kana sumo mun biyan keshen ciya madale kan ne be sabere ko da la kampanya ne bilasuna bilasiya mana wannan kai ne da bishini wannan shayi bishi ne nin fusur bila in karbi ma wallahi wani tafi coje ga amfani shajin biyan sani kankari na husu hannu ayyuwar cem ka bilar cem ka yansu yiwuwar cem dama man hatu minin za wallahi su kan marli amma yi cancan rai university kashi yanwo in za su warga sabo yi bai yin warga Northern Region University Councilor mun kun headed upper east upper west zuwa da London wadda London musulmin yau tuba panawuli ya tuba panawuli ke bi ma yin ba shabin yin wasu ma ka shaba ku ce yin ba fam yin to tayi dan yin wasu fam bin zo ai ban yin wala an yi emego babban mai yi wasu ma za duniya ya huzo babbunan wanda ya gafi son kani na diriji na huzo na lancila ninta mika ninta an sura na fi nisira suna nan bokan sura kafara ba hannu tinin wuyan wasu hanci su ne na farma a jihar nufin tumami shirin mo babban gudun na da malawar suna nan na ci special people nan na magana ne min kuna wuri Njel bala kara don kafin jinyan yamma ta yanzu cibukan ta bai wani ba yin zuma kuma saman ba wa wani ilmi na wuni da lola jirtare kada man yi busa ban malbansun ka'inan birkisti zan babbansun ma isa jeje kayyar yalma ne ni ban da jirta da kalama ni na wuri wadda yi wato ban ne inda mana wuri wadda yi na wali inda ba gabe yan nahi yi yuri na kan jimiyar ya gusun sa ka sakan miyo ka yi ma kula to kin ayan kin ne din wannan mamman kan wani ya ce Ahmad Tijani
أفنكني كابو موسني كالباتي جانيا نيوتسن كابوهم تنين كرا مازا تجانيا نمسن كبكر كلانسا يلا دا سما شلا دا يو ولكن كبريا نيرساني دي شمسيا نيرساني دي سماويا نيرساني تجانيا نم أفنم نوري ولوبا كرما kayan da team shell ne into qualify the player ayyan shan ntin ya ball team shell ne a formula team ka forma team dan tola pa team shell an yi mana to yin turi tijani ne ma yibanan ke turma nirka mu mutuwa ba turfata ne yin ya bakka su zo ka tuwa ba anabda yariya wai mure ke turi ban ma ban bu annabi dan to nan kanya kan ne tuwo ba wai ai tuso ba ko tuwa ba yin tuwa ba ma wal bisi abati tutuyule wal bisi abati tutuyule yin wo kati yani ya konkonye sole dan taturo san kana ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma da yi polani duniya hawo faya na masari tincan musulma masa musufinin masa a tinyan yi ba tijaniyan ne ba mani yana har bannan islam wato zallo bannan da expert in to ban ne ya tijaniyan ne ba ban kan fom din ban palmo masa wato koyan team ba ban yadda tennis ball la ban ba wa ulul ilmi qa'iman bil qisti lina bagna ba ban shenawun jeje zan kana ta na wumpulo kaman baba mishiyan tun inda alfahaji umar wa biron ya zane yiri yare ma indar mazo aku mun fanta ni na to se to seri wallahi ana tasmani amma kafa ne nta tawanya ka ta tawanya a to sin yar ma an tabo biyan na kwaba na ma greda kwaba mende chorko kwaba nyeyi ka chorko non poncha ka bana chanto kwaba na ka chanto bo greda kwaba na biza on tan chorko mo chorko on la bien to greda na myeti بدوسو لا إله إلا هو العزيز الحكيم لنا كني فاسين وناروني ونين يكين تكبلنا العزيز ونيرا كين تكبلي وين بعد دم تبل الدرجة كسوك مون دملي تبين لي بينما يقول لا بين وكتبه نور الواني كتبه تفسير واني كذا زمسنا نوكرة ما تفوتو ما كان يرى ولا دين ينو درجي غانا يوف بوم ساتي نسا لاوزو من كان لاوزو رتي تيوف ما من يرى
tin ya ka yufu so do na sa hanya wallahi hankal da yau ka jargu to amma tin ya yufu so ko jan yalle abla jargu mun yi bebe wasu yi tabbara kamar da kunto ko 40 NDC wasu yi tabbara kamar da kunto ko 40 NPP bi ko biyar gula to yin bar ni la yufu ne ba yufu so won ka yus in jarge kam kul fora me muna so yin ma ta foto nda yalli be nana yin ma ta foto shanwo yin zama can ta je lore yace ya kana je maka cikin so yin je yalli kan maya ga daji mamma nan bari cikin wajin ma cikin na zanna zo man di ba da tinan titi sab kam pewa kam chan baraka ta tallake tibiyan tallala dan na wi ce ti chaka ti nyat ti dama tibiyan tallala dan halin di joro won bi shin ta puni wallahi tin mu yo tin mu yo balante ni ti da damani mi sambande so yami na mi wula kabe nan lomel ne sikin wala nan tonshamo mai ai man juwa de mala melko zuwa fada ba shan bara ta fi latarbo Alex Safia Sagate wansa timna swala da safloyi kadisi timna karfloyi kanadmo dareta de mabima wanda de yadda kame ce ma alajar ko froisha da mishin kafa so iya abu da yanke mai tillar ba salatin tattattar suke tuba gacin mahalar tattattar na biyu biya yi saboda yi umarnin karjara ya yi saboda yi ka yi fanda ne yi rubara yi wala shi to zan nan kwara kayan mashira hali yin bulma ni sun dawon ci bama yi yanda masiriya yin da faru dawon ma yi mini na tannana jargu-jargun yau ke jiyar jinin tana la'un da ne madar ruwan da ma kudu suna wannan mutakata ne nirkan wai yanzu ta numfasuwar nawu ne tun wani fir'aunan yau tunan mafati hayin na kulwar lahu da batata zuwa su sango kan bara amma su sango ma wallahi alkhairin yale dama an kupo a siratun wala sa kan nini za zuwar ne yi kallana nan yana ukasha filin wasan barwa ne yana shi alasan dafara wanke ne
sabugo skuma zuo sala yung la wasakane ni ya wo bera man ko wa chende nko bi yung ma ne twebo nambo wo zo gar kira ni ka tubro jim kom wal tije sala yung la ko minna wo sanyeta ba wanda ka tali da mana rabito un kulisi sam jim toni kan in tam kunya bara bar hani wayo katin yaran wani muwa masa manni din musan manyara tin yar nyam zabi wo bin yafiya na ta na je misam ka yaso ko ba hata na korkore nan kwalkwali in kan da alkurani yung na wanta ne ana on bu son dawo ne wajen mabilbu wajen dan sai zamba mun kuliyan tun da dan tu shari ka tubo je ko can kiyama din gomi wan gumni sharan ba chabiyari bi ne dawo annama man yarya nutukul alimu zainun wasukutuhu shainun nabana waitu fonzia barna nyere wamiti yarya twa din yare nan ci siti addinin musulunci kan yayyale ta tafsiri wo banan lekul ma da jarinsi musulunci ba tamma bilbo ban kunya ta shi yanzu kan mini kibo biyar ayus na balamani kendi ayus na duniya ne daru mfarfarin fati wasu mfarjina har yi wajen ne yalya mfarjina babu fudu jirgin yawa ne shaba kan yala npp wallahi fir'auna sura jama fir'auna zama man ne na wuni kamun ne bumbo shetani can na fanda funa ke foyi na ku kyan shan lima kama batuna fi sabilillah tini ta biyaru tun tama kun ma dan faladin yanke nan bace wallahi da kace sura ne ayyul biyo aina kullu biyo ni nuna cine ne ko ban sarra fargala na wuso artificial ka mama da fa da zabran farge bin so purza kini da blani bin sardan tui MPP NDC din nan musulba na wuso kana wuya to an musulba da mai ka bansu yamma ko yamma bansu yamma fankari ne te so ba kar nye te ho so na uni bang na bini yir de tpuni mata da jin me kanjira be na shiri so ba yir de yiri ta ya kan half ana min yaka doctor so nan half doctor kapto degree ko kana inda kibir ne research yon amma ida fa na half kai karam لكن شنو اللي انت انه حاصل وقلنا ولا مفعول دكتور سيرتيفيكيت كشف جمع وكوكو جمع كلاني نكوري نشري على لا شيء تعالى ما دوزو تمدي نتيان اوكاشا wọ́n sẹ́kẹ̀ ni jùmọ̀ ayò wọn fún ìka síláṣí náà fà wọn náà ń gàfàrà obi àrìjẹ́ndẹ̀ ni. wọ́n bẹ̀rẹ̀
kan lala no da roma ne na won lan ba aljanna ne nduma na won son banan bo te banam sa bankani bin sadin kwa na adam sa gan kana zuwa tin ni shaba da tin ba mi shaba te banam ma banan wahala ta zuwa te banam ma banan wahala ta zuwa te da fa ma wallahi banan wahala ta zuwa ba musulmi ma pa bana dabba na won kelbata ne pa man aban da duniya ya huzo badal barka le didi se ban jiengo nzam banam chimbiram didim be tare bandi yanje inka tusambana ne kakana tishiko da dal barka na won je mace da addu'a tabanan ma na won son banan bo radio justice the managing director the marketing manager na bankan pa baso nduma na uzamo no patiso katel ga timin ba da salati ne ma katel ga tana albala'i katel ga tana dorkere katel ga tana fara na wutar da tana kore da futa danza na wutar da tana kore da futa danza ban titun wa masa ta tabo da biyewo tibal biya na wun fanci ba dada shi ba bol bi wiya na wun fanci ba dada to amma yin yalamiya annabi man yaliya man lam yashkuru al ibada la yashkuru Allah nadaba bannan da ala khairi daba bannan da ala khairi ka ba par nawo ne nawo man man gaitin nan aku par nawo ne dini ya gane ni ba wai can da ta kwai in ya daɗin da shari ko fulma ni mabanda in fulma ni banda sama ni in so mu sito ma ne sai kana ta koya ko ku ya so na ta zo so ko sa mi ko ya zo so bo ko ya so tin ya da fa ina mun gonga so yalla amma wacce bai kwai simiti falle zai ne ni yawan sa'un ba ta amfan kwan ya sha hanyar la ba nan rai to irin lalanir ba kullum lala kara ma zan son kayan na tunan bala ya to yaya ana yi to ya ana kiya ayin ya so ya sha kiu dale maka yanka san ya larma ami yere na ka yanka san tin nama ami yere fondia ka ni ne sun ka san ne bianwo tin ye me din ne ban ni ne kana ta lalata ba wadata yawo na cin batu ne tembin yaban wa ba mu ya bu can tenan nan ba yini nan da zuwa ce ba tabi nan da alaji service yopi an fana boko ban nan ce an fana bo ko ban nan ce maka canje ne iya tafi ne wala san lori in karna banani kace karin ba ni zanzare iban palzo taba pago barlam kala pago na ro iban mala chocho na ke puna wolle mali nyore balle zompure ai di nyanga ta kana tinye alaji suna son koble domba wanda borsere soyayya na musani amma ta fani da dama na musaniya tin ya nirba yi wa kwanko wallahi din da sa tuwa shi yau nirba yi wa ko din ya larba ba tu na sojo na jawo na nirba tunayar ni je mbala sai Idrisu
sune na rusu ko ba kanan ya kashe na kyalla yi yare na kyalla garan da ba adan na tanci ne tun karshen ma na wuncel batale nta tabe ta banma na wuncel batale na wunson banambo na umman biciya ma na wunca biciya ma ga duniya na umman biciya ma na wunca biciya ma ga duniya mam zan le na karshen wa ma za yaban gwamnati in jira kore domin ya can sun yalba biya da yin can sun yalba sun nama ai kuma ya mara fa baba ka fa baba kan wana na kan yi ba ta mama sa man yaban gwamnati kan yara bumbo kan yara babira aljanna ne duk so niri yallare wallahi kam to ki aljanna wapin dan bangira ne kana mutin so bayan yanin kurani kadiraji bashara bayan yanin kurani kadiraji bashara wani nye bamban maida nan bala shi yaya iri duk kuma an baya son kani wajen rigin wo jifira la hisa di munyanga ko ni to shini kan mino shini ka ta discuss party ya to bana bin dole la jiya bana bin dole la jiya ani na bin ne da me to shini kan mina discuss party ya to to ni ke kan ba ni ke ce yi be ke alquran ba yanke kan bani ya bi jinna jannam da bi jinna diyar tare da bi jinna nan bon jinna to dun so tun sanke kanan kul huwallahu da bata tama na wun san mu nufa gana so kin ba dalla sai rafan nan wai to rafan da pune na un san mu fa gana so tin shi ya wada shan no dan mallan London ka tafi London weather ka tafi ngoma ka gana weather ya London weather to dun so na un pan ta won pa to so son Ghana Solana, President Atamilis, and to table 1 ministers. No DC cinema, young DC, now no mal Balkanoni. Over to Mokanas more. No man now on something on board. Man living your Shamana, living your so, the Chan and the Swad water. Cousin Palamba. Someone in Yanamba. Are you in a seat for Nadinaya? To do so,